na zo ina rabon kuɗin abinci duk wanda na mika masu kawata ɗan musu ya ƙara mai 200 a sama da ce haka ake shugabanci wallahi gaskiya duk wanda na ce kaza a kai sa ya ƙara da saboda shi yayi dambe ya samu irin kuwa to ga rabar da kan yaro da suru da ce ga autan ɗan musa yaro da suru da autan ɗan musa kai la ilaha illallah yana kuma kuɗi ne da wasan karraka da Allah to ya lashi ya hakuri bashe ta ga daban da ana kai yawa in kallo yau ba hagu a ajiyu ta kai ba hagu kai zaka sai ba Ibrahim abinci wallahi kai zaka sai ba da masaki baki abinci yau ina na bago ne bago shaf mai masaki baki kai zaka sai da abinci yau wallahi shi ma dogon da musa ya ga ya shi riga abu kunya ni kada haruna da ta yi matsala ni dan da bari wallahi haka muke nan ba da fasa ba abin da zai hana ni dogon dan musa aka sumo da shi a nan wurin amma har yanzu abadan a gaba na ka muke dogon hausa ka muke shago aleka amma a ce da masaukin baki ya zo gaba da kai kuma ka shiga da bibi ka ga da bannan da biyo da su hausa da musa yau da su daga ta aka ji so yace bari ya gyara alamma ma Allah ka shi Allah ta kana fata ba da hawo da aka tanga sai kare to ko wata bai ta sai suka jin daɗi kudin abinci mai rike da gaba wallahi shi da ya ce kana zuwa wurin ya za abinci ma ya tsada kana zuwa wurin da kai zaka yanzu zai ka ci abinci shi yana dubu da wallahi kana ci abinci zaka sai kai ya busa kan burawa kai baka fa jawo shi dan banza ka kafa shi sai ka kafa amma ya ka samu
ta sha amfani mai sakanin damu bari ka zauna ta sha amfani sai ya malata mini idan Allah ya kana kanan damu mace kaji da ita aiki shaishe kai bago shafsha shaishe bago shafsha shaishe bago shafsha shaishe bago sani shaishe nura shaishe bago shafsha la ilaha illallah abbas ai da kai ka san yau da yau ka wata ke kashe kai kai san ya aika kai idan kai san ya aika da kai tambayo ka ba shi kashe mai rai shi aiki ya shirya hulan nan ya ce masana hula ba ta taso ba kai nan dinar ranar lokacin ya amfani ana amfani da lokacin wurin nan da wani ne da ya sha dukan da wallahi sai ya fada amma da yace ana amfani da lokaci kai la ilaha illallah kai la ilaha illallah kai shaice kai dan bago kai shaice kai la ilaha illallah lafiya muku yan garwayo ne bari shi ka ba kai ko shi ka ba ta ji yaro ba wa shaice Shago gaisa. Shago gaisa. Cha ko muke jira. Dakata. Adawo bai kai kasa ba. Shago gaisa. Adawo bai kai kasa ba. Bai kai ba adawo. Kanan damu. La ya so ya tuna ya zalika ya ragodo ga ya malawa kayo da madana balero mai gari ba da kidan haro da kasa mai gida Gabanin an saka tsakanin ɗan gurmada da ɗan jamus a tsakanin gurmada iyalan garban sarawa ba ka sa sauran kai ba Allah sai ka musu ne da iyalan mamadan sai ba ka sa da kanka sa da nabawa a lata to gabanin an saka ce ne da farko rawa ba ta sa gaban kai ba da nabawa a lata mu ne to samar ba ina gwa ya fara ganawa na ciya man shantos ta kuma ke kira aikin mutum ya bar sha mai kai kada a gane ba na shi bane to gobe dai muna da dabban safe in Allah ya kai mu akwai gasa da ra'ayi da dan anan nan shago da rabe ba haɓar ebola dan bana biyu
da autar ɗan binza da ziniyan garkuwar tudu don bana uku sai shagon lawali da shi da mabino kuma muna gayyatar kowa haja baba na ciya mai shantos in Allah kai mu gobe da safe muna gayyatar kowa da gobe da yamma muna gayyatar kowa da kowa da tsoho da yarinya da sunan baba mai kowa da saurayi da sunan ubana ne sunan baba ka ciya mai shantos ba shantos sunan baba ka to haka yake sunan baba yake shantos haka yake ta ga ne mun da shabu alkasira da bangaren gurbada da sabbin shabu bangaren jabus to dalla a saurara jama'a mun gaya muku za a yi dambe tsakanin shagon lauli da mabino sannan kuma za a yi dambe tsakanin autar dan banza da jirgin garkocin do kuma za a yi dambe tsakanin dan aliyu da rabe tun karfe 8 suka ce mun san taso jiniyo ya gaya mai ya baro Kano ya ci a ce yanzu ya iso amma ya ce dan Allah ya haƙuri gashi nan yana zuwa yan kallo zan ba ku haƙuri sannan kuma rabe shagon ebola shi ma ya kusa ya shigo don Allah kai haƙuri kuma abin da muka rubuta naira 1,000 za a yi kuɗin shiga saboda daddare za a yi kusa da naira 300 a cikin wannan kuɗin gyandun za a cire wannan kuɗin ashe kama da wani batawa ne ƙarya magana banza ce gidalo ga ya mu kabiru ta ce amma sai gore ya na kama kebi ta ce ne makara wanda ashe ko ya hota in ji ashe wa gida ga ya mai gida shebi ta kai makara wanda kaga sarki a gasu ta gore na ta maka na sarki a gasu na ba ka yawa sai ne ya bai gashi a sannan kalawa mai balo da shaku ya zo a mai hana kare
na ka da wani wanda roba ya ka gani to ko ba ka ji daidai kamar shaba ta da bazan da zai magana ne tutu a kai ba shaba mai masauki ne babu yau da su babu kai halin a yau da su yau da su akwai da kuma akwai kyauta baka daga ci kai auta da mu zai fadi kai spaghetti ba sa ba ba Ali Musa ya yi gajeren ta da wajen ashe mana koya da ya koma take da ya koma ashe yin zama da shi gaba ta yake ya da ruwa ta da ya ga gari da ba ta da labari Mamuri idan muka ba tun da suna gaishe da sauka masu ba shi ne muka ba su da da an hada da zuwa abubuwa ba sa haka ana kuma wannan Allah da shi ne muka ba su da
tun da su kuna kallon su ba kama shi ba sai har da zama suna kula kamar da yan buru ba iska haka yake wa ba Ali yana ba Allah safa dai ba mai tare mai dambe musu ba ta da zai sama inda ido ko ya kama shi kalu kai sanya yawa an ka buru su za su yi kabar ya dawo a kare shi ba mai tare ba musu ba da wallahi yawa ya aka ina zuwa kokore ya tabbata kokore ya tabbata kuna duk kawai da magana da ba da zaka so sun cika ba wannan an dawo tun biyu dan daba ba hakon garkuwa dan daba Hausa ba hakon garkuwa haka ne sai da daba tsaka kan shi sannan masu gata ku da yawan rabon dambe tunda akwai mai rabon dambe a cikin hili Allah sa ta wanda ya rubu ya fito da hanya ya faɗi ba su ko sai dai ba shi da ba ciwo gare shi ba ta haka yake babu ga kuma ka san hannunka yan da ba ka san hannunka wanda haka yake ga daban da ana kai gadafana an gaba a wajen dabin zalla ilaha illallah ba shi ba ta aiki dogon da ke da furo ba to da mu aiki ne ya faru ba abin da bai faru ka san kin bin aiki da duhu so ne akai haka rawa ta kaso kai so nawa akai haka kasan jambin ake ne da ana kai kamar hula wanda turmi na biyu da tsakanin bakon garkuwar sudu to ku rika sani ne sara bugun ciki yana rage bakon da ɓato a kai ka buge da ciki ka kuma ka sara ya ta baki bugun ciki na rage bakon ɓato a buga ana cikin dambe ana cikin dambe kasan dambe ba abin da ba ka gari a kan ba an buga an waɗi an buga an amai giya an buga an amai ɗan wake an buga an mutu an lahira ba abin da bai faru ba da ke ba abin da bai faru da ke kai ɗan furo wanda kai a wuce wurin ba da kai maka ba a wuce wurin Ebola su ba da gobe za a fafata dabbar kudi ne ta wani haka yake ashe kalangura da makaniki ba ka shi ne kuma kanikin kalangu aka ake kaga da yake da fanko kaga da dambe ce to kaga masu idan Allah yawa kaga da ko aka yake son kaga fa dambe ba waya daga an gurgurun baka kama har amma ba zai iska ba yawa haka nake son gaba a dalilin da yasa nake son amur akwai dambe wannan rabarin ne ya ba shi ya mai jama'a ya ba shi ya mai dambe amir akwai dambe amma dan iska ne shaje ma akwai dambe amma shi ma dan iska ne a ba su ruwa da kuɗi a ba su ruwa da kuɗi a wallahi amir akwai dambe amma bai jin magana dan marasa ji ne idan ka ce bane fara shi ake ce kai amurkan sashe la ilaha illallah kadi da lahi wayo Allah ba fadi bala ba
tambayar ya haɗu sai da aiki na matuƙar rage wahala shagon shafiyo la ilaha illallah la ilaha illallah sai ya aiki garafa ka san da ne dogo ne da dogo ko ne da tsayin hannu ka ga rigo ban san gokuwa da Allah a saki hannu ya aiki ba labari musa bayya ba labari kai da ho dan Allah ya maka a da magana ne ana tawo da abun nan in dan ban ne iskanci magani sai ya ake gara jama'a kada kuma ta kada ku shagala gobe da za a yi ta dabban da tsakanin Aliyu dan Shafo da shi zai rafi ba akwai Ebola nan naira 150 sannan sai a auki ɗan burza tamanin turko cikin dabban naira 100 sannan a shagon lauli da shi da mafido a su wata naira 1000 a daren ba kai kurkuru da muka wannan kai sace shi karsashewa shi kai masu bakin hansa jijiya wuya ko ina ya samu ka kafa ka bari yawa aka yi ce dabba za su mai kyau ne kai ka tsaye da kafa mana idan za ka kai ba a ran nan an busa aka fice mutum a wurin nan sun matsala yawa to da ka masu shigo ya ganda ba kai da waye ne baka shirya ba kenan sai ba kana mura ko karewa ya ba ga da hada ka kashe shi rame dore na nuna wala ko ta ka wata ba ya ko waje tawo gargawa ne na roga dan da ba a ka sai ga ya yara ayira sai to na ali wala wala